domin a cire jita-jita a tsakanin al'umma. Mutanen da suka yi garkuwa da jama'a sai sun nemi a ba su kuɗi, sun sa sharaɗi. A wannan karan akwai wani sharaɗi da aka sa kafin a sallame su? Ai, babban sharaɗi shine, ina tsammani dalilin da zai sa ba za su tunkare mu da sharaɗin ba, sun saurari wa'azina na farko, sun saurari na wannan juma'ar, na ce mu ba mu da wata bindiga kwato mutanenmu, ba mu da wani ƙarfin kwato mutanenmu, yan agajin nan talakawa ne, dukan mu talakawa ne. To ka zo ka kama talaka ka ce sai ya baka kuɗi. Muka ce amma mu muna da abin da za mu haɗa su da shi, shine Allah. Saboda haka ya ganewa ta, su ma kansu sun samu albarkar wannan wa'azin da sharaɗin su bar su don Allah aka sako su.